Sannu jata. Sannu. Ka tashi ka sha maganin ka ci abinci kuma. Hai, ɗan wanci na wacce nake. To bari a aika yaro sai je Da ka zanna makon nan. Duk za a hada ba. Ina so ya mu akai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan kaduna. Ni a garin. Lafiya da wallahi. Tashi lafiya. Lafiya da wallahi. garin. Lafiya. Ya al'amura. Lafiya da alhamdulillah. Wannan da barka ne. Dan ka Ya jikin? Wallahi kwana biyu ne na ga baka zuwa masallaci na tambaya. A ce mun baka da lafiya. Ya ce bari yanzu. Allah kwana biyu na da ba yan wacce na wacce na ba ya da kwannan. Ban gure da ne ma nake. Wannan to ai garin nan ne yanzu. Mutuwa aje ta tai. Jiya muka je muka binne Alhaji Lawa. Yau kuma Alhaji Tukur ko an waye gari an ga ya mutu. To shi Alhaji Tukur din wannan dai cutar ce wallahi. Malaria baya shan magani baya cin abinci. Abincin nan? In gama abincin nan? Yanzu nan kwana zo na gaishe da kai baka da lafiya. Ai ka samu sauki wallahi. Ka samu sauki. Alhamdulillah. Yanzu ma ina ga gona zan tayin tafi. Ko? Wallahi. Ko ma dai baki gama abincin nan ba a same ni gona zan tafi dama. Ko ma dai baki gama abincin nan ba a biyo da shi gona zan tafi. Ina da rago aiki. Wallahi gona ba wallahi. Kaga ikon Allah malam da tsoron mutuwa. Mutuwa har ta Allah ce. Nan fa ya shan magani ko? haka akai. Kaduna. To ba na tashi na gangara. To shikenan. Sai mun haɗu. To shikenan. Sai mun haɗu. Shikenan. Sai mun haɗu.